Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu kallo da sauraron mu barkamu da kasancewa a wannan lokaci a cikin wani sabon shirin namu na 'yan kasuwar mu a yau wanda yake zuwa muku daga wannan tasha ta mu ta 'yan kaba TV. Da fatan za ku shiga ku danna mana alamar subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka dora. To a wannan lokaci muna tare da wani bawan Allah wanda yake ɗaya daga cikin masu gudanar da wannan harka ta kayan lambu wato kokomba. To amma da farko kafin mu shiga cikin shirin muna so mu ji sunan malam. Ya sunan malamin? Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Malam Hassan Shu'aibu Abdullahi da aka sani. Mai sauraro zai so ya ji tarihin ka a takaice. Wato ni asalin tarihi na asali na dai daga jihar Jigawa nake, haka na zo Kano almajirinta, ake almajirinta a haka dai sai malami na shi ya ce ya nuna mu gefen makaranta nake dan sana'a ta haka amma ba wai haka ta yi daina wai karatu ba dai haka har yanzu dai alhamdulillah muna dan taba karatu amma an ci dai alhamdulillah daga wannan kashin da muke dan yi ne kuma muka dan fara fita fatauciya. To me ya ji hankalinka kai fara wannan sana'a ta gwari wato kokomba har zuwa wannan lokaci? Abin da ya ji hankali na abin da na faɗa ma a ba shine cewa da ka san a lokacin da muke kafin mu kawo haka muna dan zuwa mu zama kuma mun dan fara girma haka mutane suke cewa da girman ku ba ku iya zuwa ku sana'a ba sai dai ku dinga tsaya kuna samun ido tashi ku bi alama ku sa wani ma dai dan agirkaci ai dole kun malaman su ne. To tun hakan shi kuma sai na zo wata rana yana samu malam dai aka amana muna dan magana yake faffada mai abin da yake faruwa. To da haka da yi ne ga gaskiya ni wannan ba zan iya jira ba shine asali ayyuka ba ma kashi muka fara ba yana fara yin baro da daga faro muka fara dai muna yi haka ga zai tukunna mun dan yi suna a kasuwar shine malami ya kira ake cewa ai da wannan baran sai ka tun daga guri a nan ma kuma su tuje ai da kashi ta fara yana ce to ai hakan ma gaskiya kan zai shine kuma da muka je kasuwa za mu siyo ka haka ce sai da kuɗi a lokacin da ma kasuwa ba kuɗin gwaro ba ne ba kuɗin baro ce dai muka ɗauka da nan kuɗin baro muke ɗan yi muka ɗan ɗora jari 10,000 ce 5,000 ce haka da ita muke ɗan yin jari. Ina son a wannan lokaci a zuwa yanzu wani irin nasarori za ka iya cewa aka samu a wannan harka ta kokomba da ake yi kafin mu zo kan batun kalubale. Ka san duk wanda yake harka ta kasuwanci ko ma dai harkar me kake yi dole akwai nasara akwai kuma kalubale a ciki. Wani irin nasarori ka samu wannan kasuwanci naka na kokomba? Gaskiya alhamdulillah tunda Allah ya taimake ni a wannan dai tun kafin fara fita kwatoci dai ai ka san kashi na fara na fada ma kanke nan ma nasara ce. Kashin kaga aka na samu ɗan canjin da na rika dai a ciki a ganin sai fili na fara zuwa tukun ainihin gini da kuma gashi nan alhamdulillah dai muna sa ran ko insha Allah baɗi ya aure kuma. To Allah ya tabbatar da alkhairi. To wani irin kalubale aka samu? A farkon yi na da gaskiya ba karamin wahala na sha ba, na sha gwagwarmaya kala-kala. Dan da buɗe kwallon ke ɗaukowa sai ta kai har dare ba ta ƙare ba. Ana cinikin duniya ne in sai da rabin solo washe gari kuma in jiya rabin nata. Haka ma da ke Allah sa wanda yake ɗauka kayan a wajensa mai kirki ne. In ya zo duba halin da ake ciki ya ce yaro a haka za ka yi haƙuri su ma ai ba wai farka ɗaya mutum ke ɗaukaka bai wannan ko kuma da ya kasa dole shi ka sha wahalar raya guri wani da wannan gasa ƙalubalen na ɗan shashi na ɗan sha gwagwarmaya dai haka alhamdulillah amma da kuma ya ga normal alhamdulillah kuma wahalinta mutum Allah ya tuba mu zama ga mun dai soke ji ba wani alfahari ba yanzu dai muna cikin jin daɗin nuku alhamdulillah. Wani irin jan hankali za ka yi ga matasa masu tasowa wayanda ba su da sana'a ganin cewa su taso su kama sana'a domin samun abin da suke bukata a rayuwarsu? Gaskiya alhamdulillah abin da yake so da yan uwa na matasa marasa aikin yi a tunanina da su koma gida kawai su ta zaman banza tunda kasuwa ce ba wai dole an san ka wani wajen za a baka dako ba za ka iya zuwa ka ɗan yi dako haka ka tura baro ko kuma ka tsaka ta
ko kuma ka zo ka samu wani uban gida ka za ka dan yi ma yaro ya fi dai a ce ka koma gida kana zaman banza kawai ga ka a kwance ka kwanta ka tayi ga ka ga iyayenka duk a rasa cewa ya babban waye wannan. Amma aka ce kana dan fita kana samo kobo da sisinka kana dan kawo musu naira 50 100 sa ji daɗi su ci a wani gaskiya ka so da yake fita ba a banza ba Allah sa albarka wannan albarka da suke ta sa maka sai ga Allah ya ɗaukaka ka kai ma ka zama wani ka samu aikin ka kai ma ka rike wani. To alhamdulillah masu sauraron mu anan muka kawo karshen wannan shiri wanda yake zuwa muku daga wannan channel mai albarka. Kar dai kuma ta shiga channel ɗinmu mai suna Yan Kaba TV ku danna alamar subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka dora. Mun gode da fatan zuwa wani lokaci Malam Hassan idan muka ƙara gayyato ka ko muka kawo ma ziyara za ka ƙara yi mana ƙarin bayani akan yadda harkokin kasuwanci suke kasancewa. Masha Allah.